Kuna so ku koyi yadda ake rayuwa daga babban malamin kowane lokaci? Yesu abu ne da yawa, har da ƙwararren malami. A gaskiya ma, mabiyansa sukan kira shi Rabbi, ma'ana malami. A matsayin malami, Yesu ya zo ya koya mana yadda za mu yi rayuwarmu a nan duniya da yadda za mu sami rai na har abada tare da Allah. A cikin huɗubarsa a kan dutse, Matta Sura 5:7, Yesu ya yi daidai da haka, ya koya mana yadda za mu yi rayuwa a matsayin mabiyansa ko almajiransa. Wannan koyarwa tana da manyan sassa uku. Na farko, menene halayen mabiyansa? Na biyu, yadda mabiyansa za su yi rayuwa, wato me ya kamata su yi kuma kada su yi. Na uku, yadda mabiyansa sukan cewa suna kan hanya madaidaiciya, da na mahaɗin da ke sama don ƙarin koyo.